Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwa barkanku da yau, barkanku da wannan lokaci. Barkanku da sake kasance da mu a cikin wannan tasha mai albarka. Dan uwa idan yau ne farkon ziyartar ka a wannan tasha tamu, kada ka manta ka danna mana alamar subscribe. Kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, ta haka ne da zarar mun ɗora sabon bidiyo YouTube za ta yi gaggawa sanar da kai. Mun gode. Yan uwa a cikin wannan bidiyon insha Allah kamar yadda kuka kalla a title na wannan bidiyon, za mu nuna muku wato ainihin yadda mutum zai samu katin kira, wani kuma hanyar da muka kawo muku dinnan ana samu da ita, wanda insha Allah a cikin wannan bidiyon za mu nuna muku yadda za mu yi redeeming na abin da muka samu a cikin wannan application din. A wannan bidiyon kuma insha Allah za mu yi muku abu practically, physically, komai da komai za ku kalla da idan ku, wanda insha Allah za mu ci gaba da kawo muku bidiyoyi yadda ya kamata, domin a baya mun dan bata lokuta mun dan jima ba mu kawo muku bidiyo ba a wannan tasha ta mai albarka. Amma insha Allah yanzu mun dawo active, insha Allah za mu kawo muku bidiyoyi game da abubuwan da suka shafi technologies da kuma abubuwan da suka shafi cryptocurrency da sauran dai abubuwa wanda ya kamata mu kawo muku, irin su platforms ta referral program da dai sauran irin wannan abubuwa. Insha Allah za mu kasance mu wanda muke kawo muku su a wannan tasha mai albarka. To yan ba tare da mu cika ku da dogon surutu ba, mu je zuwa cikin bidiyon. To yan wa kamar da yake kallo, za mu yi amfani da wato ainihi da wani application wanda ake ce mai Music X, kamar yadda kuke kallon shi a nan gurin. In gashi nan wannan shi ake kira wato ainihi da Music X, gashi nan wannan shine Music X. To yan wa cikin wannan bidiyon insha Allah za mu nuna muku yadda za ku samu kuɗi wato ainihin da wannan application din mai suna Music X. To yan wa abin da zaka yi da farko a nan gurin shine, kai idan baka da shi, zan aje ma to ainihin link din wannan application a description na wannan video, wanda da zarar ka danna shi zai kai ka direct, zai redirect naka zuwa Play Store. In kana amfani da iPhone ne zai kai ka zuwa App Store, wanda zaka dauko wannan application din. Bayan ka dauko application din yan uwa, zaka zo ka bude shi kamar yadda kuke kallo, kamar yadda zamu bude shi a nan gurin. Zaka danna akan shi kamar haka. Bayan ka bude zai kaka fuska kamar haka nan, kamar yadda kuke kallo. To wannan application ne da ake sauke waƙoƙi da shi, kuma ake jin waka da shi offline da dai sauran abubuwa makamantan haka. To ya mu yanzu abin da ya kama a nan gurin shine zamu nuna muku wato ainihin da za ku samu katin kira a cikin wannan wato ainihin a wannan application na jin waka. To bayan ka zo daga nan gurin, abin da za ka yi a nan gurin shine, ga nan wani guri da aka sa alama ta offline ina a nan gurin, wanda na zagaye muku kamar hakan nan. To bayan mutum ya zo, abin da zai a nan gurin shine kawai zai danna wannan alama ta offline din nan. Bayan ya zo gurin nan, abin da zai na farko kawai shine zai zo ya duba, zai ƙara yin wato ainihin, zaka zo don offline din nan, za su nuna ma wato ainihin inda zaka zaɓi ƙasar ka. Kana zaɓar ƙasar ka, automatically zai wuce da kai. To bayan ka zo wajen nan yan uwa, abin da zaka yi a nan gurin shine, sai ka zo ga nan waje da aka sa playlist, daga ƙasar nan ga guri da aka sa playlist, ga guri nan da aka sa playlist. Bara mu dan ƙara nuna muku shi ku gani da idon ku sosai. To yan uwa kamar da kuke kallo, wannan garan guri da aka sa alama ta playlist. To abin da za ku yi a nan gurin kawai shine, za ku zo ku danna akan wannan alama ta playlist din. Yan uwa bayan ku danna alama ta playlist din, zai kawo muku fuska kamar haka, inda za ku zo ku yi wato ainihin, yana da kyau kuma za ka yi cikin nan ka bude datan wayanka, wanda gashi yanzu mun bude datan wayan mu. Za mu dan yi refreshing site din, bara mu dan yi refreshing site din ku gani. Bara mu dan koma nan sai mu ƙara dawowa. To yan uwa bayan ka bude datan ka shigo wannan guri kamar haka nan, abinda zaka yi a nan gurin shine, bara ya dan bude mana wato ainihin fuskar yanzu haka, zai bude mana yanzu. Bara mu dan bude mana yau. Wato yan uwa kamar da kuke kallo, zai nuna ma fuska kamar haka. To abinda zaka yi a nan gurin shine, bayan ka dauko application din ka shigo, ka zabi country da kake, to sai ka zo waje kamar haka nan, kamar yadda kuke kallo. Bayan ka zo waje kamar haka nan, abinda zaka yi a nan gurin shine, ga nan wani guri da aka sa alama ta Loki daga saman nan, ga nan wani guri da aka sa alama ta Loki. Bayan ka zo ka danna wannan alama ta Loki din, bayan ka zo ka shiga wannan Loki money din nan, to abinda zaka yi nan gurin shine, sai ka danna akan shi kamar haka. Bayan ka danna akan shi kamar haka, internet nawa ba shi da kyau, amma duk da haka ma insha Allah za mu dore mu ga mun yi abin da ya kamata. To abinda zaka yi nan gurin shine, kawai zaka danna wannan alama ta wato ainihin, ga nan wata alama nan kamar ta go a tsakiyar wannan cycle din. Bara mu canza coloring din yanda za ku gani. To yan wa kamar da kuke kallo a nan gurin, gashi nan wannan alama nan gata nan ta go a cikin nan, gata nan alamar go kamar da kuke kallo. To abin da zaka yi nan gurin kawai shine, sai ka danna wannan alama ta go din. Zai recycling kamar da kuke kallo. To bayan ya yi recycling, zai baka tax ne, wanda zaka je ka yi fulfillment tax din nan.
sharp kuma za ka ga sun baka wannan kudin. To kamar da kuke kallo in gashi ya nuna mana a nan gurin in kun kula gashi yana ce mana go now, gashi nan suna cewa congratulations, do some tasks, get 40 naira now. To instantly kuma suke barawa ba tare da bata lokaci ba, mu je ku gani gashi nan zaka danna wannan alama ta go now din. Bayan ka danna wannan alama ta go now din za su nuna mana application ne kai install na, kana install na kana dawa za ka ga sun kara ma kuɗi daga saman nan. To mu yanzu cancel zamu saboda kuɗi bidiyon yayi tsayi, amma mu hakan zaka yi kana samun kuɗi. Wannan bidiyon in ba ku manta ba yana kama da wato ainihin share it light, to amma shi dai shi ya fi share it light ma sauki domin kana shigowa instantly ya ka samu wannan abun. To in haka mai kallo a nan gurin sai ka zo daga saman nan ga nan wani alama ta wallet, kuma in kun kula ga 16 naira a saman nan, ga nan 16 naira a ciki. To abin da zamu yi a nan gurin shine yanzu zamu nuna muku yadda zamu cire wannan 16 naira gabaki ɗayanta, kuma in mun cire kuɗi ba 16 naira kadai ba, abin da yafi 16 naira ma zaka cire a cikin nan, zaka cire in ma ka mai da hankali kullum ma baka da matsalar siyan kati ma ko na makamanta haka. To abin da zaka yi nan gurin kawai shine shi ka danna wannan alama ta wallet din. Bayan ka danna wannan alama ta wallet din, ga nan wani guri da aka sa alama ta wato ainihin withdraw. Daga saman nan ga kuma za su nuna ma history inda ka samu kudaden nan gabaki daya. Ga nan waje da aka sa alaman withdraw. To abin da zaka yi nan gurin shine ko shiga danna wannan alama ta withdraw din kamar da kuke kallo. To yan kamar da kuke kallo gashi nan zamu tura wato ainihin katin MTN a nan gurin kamar da kuke kallo. To bayan kun zo ga number ku da kuke register cikin dama kun zo kun zabe country ku za ku sa wannan number din. To abin da zaka yi nan gurin kawai shine sai ku danna alama ta next din kamar da kuke kallo. Sorry, yanzu gashi na mu da ke bai performing wancan tax din ba, da mun performing wancan tax na naira 40 din nan zai haɗu ya zama naira wato ainihin naira 100. Da suna bari ana cire naira 50, amma yanzu haka ba sa bari. Don ma bara nuna muku gashi nan kun kula nan gurin ga nan wajen withdraw a nan gurin na cire naira 50. Wannan ɗayan account na ne da yake su ba wani targeting IP suke ba kwana maka wancan haka. To in ma kun kula gashi nan na cire naira 50 har so biyu 50 so biyu a wannan account na din. To duba da haka ne na ce bari na kawo muku wannan bidiyon domin in wani bai amfani da shi ba wani zai amfana kuma ya samu wani abu da shi. To in wa duka dai ana muka kawo karshen wannan bidiyon namu. Idan kun ji daɗin bidiyon nan namu ku manta ku danna mana alamar subscribe, kana ku danna alamar kararrawar sanarwa, ta haka ne da zarar mun daura sabon bidiyo YouTube za ta yi gaggawa sanar da ku. Mun gode. Yan wa ku manta idan wannan bidiyon ya burge ku ku manta danna mana alamar like. Muna godiya.